gaba ɗaya in waɗa ma aka jiya duk da kancan bashin da nake ma yanzu an mamma ba ni ba da ma an ganin ba a kotu don man taba kaki na shaƙi na sani saboda abun haka ya ka tafi gari yanzu ma kullum minti baka san gabas ba ka sai ka shi garin don maci a tara duk wanda ka ce mai baka wani abu yayi wani abu ya wuce sai ka ga yana masu da ba ruwa bai ko kai mace ni za ka ce mu wuce a to mi haka muna zuwa office da in lahira za muna mutai baka da ko nira ba da ko nira ni za ka ina bugan ma ajiya wallahi bugan mai hanci ka bugan mai hanci wai zuwa office da dalili da ma ban da ko nira in samu wallahi in kwanci na office din ku sai an sallah jiran ka ne kai wallahi da ma jiran ka ne Allah ba shi to Allah dai shi koro na abun nan amin ba kai na ba sai mun tai office wallahi na faɗa ma in lahira za muna mutai wai kai ka zo manin ka ta zan ya kai shi wai ka ta zan ci ma an kai kudi bai halam kai manin din hamster ron Allah ka ji ba ga nawa nake kusan biliyan 3 nake amma wai kai ga ka ta zan nawa hake ko 500 ba haka ba to shikenan bari ha gani yanzu cin ma zai to Allah ka cin min gami an ce ma kai manin din hamster kai manin din hamster amma ka ba ga ka taso ba kusan miliyan 80 gare ni ba ha ganin ko cizo da ya ga account ina sai da ya mamaki wai ga hamster ga ga ne ka kusan biliyan ba ha ganin ka taso kusan miliyan 80 nake ha miliyan 30 da Allah ka take kai mani din hamster ro Allah to yayi wallahi tashi mun wallahi sai ma kawo Allah miliyan 30 wallahi na rin sama kai yanzu suna da miliyan tashi mun an kai mina na hukai mina na kukai mayanin na makai ina buga mun mutai ijiya wallahi ko da buge ka ga yin gege yana da hawaya ai ya san ko mina na yake ofisa da buge a alish kai yanzu ofisa kai a matsayin ka garin da a ce ma da buge wallahi in baka do mataki ba shikenan sauran ma ce ka ce da buge in to duka nawa zai ci nawa gare ka nawa zai ci ofisa wallahi to ne ro Allah wallahi dan sun ga suna da miliyoyi na suka ci ma da buge kai amma wallahi ban taba sanin an ramma ba irin na je office officer in charge mu je office ku tsaya kuna sun kure na min hankali tsaya shin nawa za a ba mu je office sun ce mu je office ne kai ni wani ga harka ku ta dauran kai ta wallahi ko yi wani abu ku wuce kawai ku sallamai wani abu to yanzu ba ta fashi ba a'a ba ta fashi ba in ka ce miliyan 3 gare kai na yi ka iskanci gane shi mi aka nuna bata fashe ba sai ta fashe sannan wadda za su wai kamar ba kaza wallahi da duka abu ga ma'aikata lambobi na ne garo Allah wani abu ne ce ne gudun Allah goci an ce ma lambobi na kai ofisa lambobi na wannan miliyan 30 da kace ana sai ta fashe lambobi na okay yanzu babu suke babu sai yanzu lambobi yanzu ko cikin aljihun ku na kwanan wani abu sai kusa ni ne ko naira 10 ba ni ma ran ke ko naira 10 ba